ki zana ki abu na ajin biya matsayin ki yana kama ɗayar wasu ake yan mata gare ki su sallama ɗauki ne miki mallakin kai zuci ki na sallama da wani ki ya gaji kika gina haka ciki za ta yi kaduwa. Da ke haba da ruwa zane wasu da bai da kama a manta da ike ban masana.